Hello? Dan Lami ina jin ka. Gaskiya aiki yayi kyau sosai. Ba matsala insha Allah sauran kuɗin ma suna nan na aji. Karka damu wallahi ka turo Zailani to sai ka karbi kuɗin. Kaga kai ba account ne da kai ba. Tuntuni na ce ka je a buɗe ma account kuma ka ki ka je. To ba matsala sai ya zo. Shikenan to. Amma wannan ya iya gini gaskiya. Wale aye lafiya. Salamu alaikum ya hujjar. Ina zuwa da Allah bara zan kira ka. Yau barka da zuwa. Baba gida yayi kyau. Gaskiya. Alladin Allah. Nagode sosai. Nagode sosai. Wasu kuma suna can a cikin bukka. Kuma kuna nan a gidan sanyi. Nagode ina godiya sosai. Kaga nan shine shagon. Tumin Allah ta'ala. Wala alhamdulillah. Na ganka wurjanjan ka. Dole gani wurjanjan. Wallahi matsala ce mai iyali na ta tsoro tuwo ta yi rude. Ya aka kawai ta bari yaron ya fada cikin ruɗin gaba ɗaya duwa masa duk ya sabule. Ya ne? Ya sabule. Me ya sabule? Ina ma duwa masa duka ya sabule. Ruɗe cikin ruɗe ya fada. To amma yaron yana iya zama ne ko ya? Ina zama an sabule duwa na zama. Yanzu babu zama ga baki daya. Na je asibiti an rubuta min kuɗin magani naira 80,000. A'a ina zuwa dan sa. Kuɗin 80,000 ne. Amma abinda baka sani ne shine kaga ka kalli gidan aika ku. A gida fa yayi. Yayi ko sosai. Wannan gare To amma idan ka duba ai ba a rafta ba. ba rafta. Ga kwano ba a sa ba plaster ba. Ba AC ma duka kwarai. Kuma ka san da cewa jiki ne kwarai. Muka bi a cikin dangin iyalai ba. Ka gane ai ko? To kaga sura wata fi biki yanzu idan na dauki kuɗi na baka 80,000 ta ya za a ƙara sai. Duk abin da ya samu. To a bayar da ko a duba da dan bayar. Wait. Na ji zan baka amma bai shi. Da mara can na zo ni. To yaushe Mara can na zo. Rana a sama. zan baka 20,000. Allah ya saka alkhairi. Zan baka 20,000 ai zaka da rage da ita. Ba yana ai haka. Ka tabbata rana a saman zaka bani. Haka zahe na ci. Ka tabbata rana a sama zan baka insha Allah. Ai ba na kai da alƙawari. Rana a sama ba? Rana a sama zan baka. Kana da account? Ai mu da account ne. Na gani. Ai mu nan hila account. Mu zuba a ciki. Za a kawo ai. Ai ba shi an ji ne. Nan daman na wari. Akwai wani wanda zai zo ya karba da zama kai waya da shi. Zan baka. Wabta za kai? Ai ka san zan baka aro kana nema ko wabta. Tudi ai kamar dai. Ko ka manta yadda nake ne? Rana a ina? Rana a sama. Na gode sa rana a sama insha Allah. Ka sai idan baka bani kuɗin nan ba ka san abu. Insha Allah ma zan biya. Insha Allah. Nagode. Ai na san shari'a. Ai na san alƙali. To da Allah ba shi. Allah ba shi. Shi wannan me yake nufi rana a sama? To ko da yaushe rana a sama. To amma ban sani ba ko akwai wata rana da take fitowa. Oh, na gane. A sama da ke nufi. Wasu sun ce wai ni a ƙauye ce, shi yasa na ce dina kuɗin na yi yawa. Wallahi ni a ƙauye ce, amma abin da nake son kura shine a ce kuɗi da maza da mata. Aure baya albarka. Ai abin da aure za ta yi albarka. Wanda ya same ni, wanda ya same ni, wanda ya same ni, ba zai bar ni ba, tunda na masa daidai fa, kaga aure zami,